yaya zanayi in yaki da so na tsinci kai cikin kakai mafita nake nema. Na yi kuskure a cikin dare da safiya na gano kai na zire sannan na ankare kin yi min da bonono. Na so in cire domin karkare tarkon da kika dano kafin ya kure zan warware rayuwa ta zana gino. Gani nan ina cike da zillimi kaina ya buga ya yi ɗimi gani cikin rami ja wani da linzami ki fitar da ni a cikin zilimin baya na duɗe yanzu idanu na buɗe na nan naɗe na zo mu haɗe in sake rayuwar girma. Maganar iyaye